wanda aka turo masa sakon ta wayar mutuwa fa ta fayo gangara ba karatu na iya ba a wayar waye to wayar rabona ne ita rike yaushe a ka ce min da wayar ka ce waya ta ce to kai ma sai ka tafi wallahi ba zan tafi wallahi ka tafi wallahi ba zan tafi Allah ya tsine ma sai ka tafi karka sake na zage ka wallahi karka sake wallahi na zage Allah ya tsine ma duk garin nan mai zagi na mutum ɗaya ne zauna Waye? mai gari amma ba wani banza irin ka ba talaka ni na wuce ka ce min talaka kai din banza ibro ya ishe ka na zage ka uwa ka Allah ya tsine ma haɗe ni kai ibro in ka isa ƙara zagi na ya ƙara dan buhun uban ka ƙara ya ƙara na ce dan buhun uba ka san ni wasa ga wani dan ya san ya nawa kaga kiran ai dole ne ni ina ce ni ne ba komai ibro Likey. shiga can ni dai ba ruwa na sunan dai ina da kaji to ya wannan irin kuma bannar da suke zuwa su yi ya wannan hakin yake an da mali irin wannan kiwo haramun ne na ranar alkiyama ladan mutum za a ɗiba a zuba masu wannan hakkin da kaji suke zuwa gidan mutane suke musu barna ko dabbobi in mutum bai da lada sai a ɗebo zunubin mutanen da ya ci haƙƙinsu a zuba masa an bari a gaba da wani kai miki kai ni na cire bona mun ka gama sai a zubar da ƙasasuwan kwana sai a aika min gida da karanka Likey. kai ga ka ba bahaushe ba amma ka san munafiki muna yin su munafiki ne kai munafiki ne da ka fitan da ciya munafiki ne kai to Allah ya tsina alade kai ma Allah ya tsina rago ta shashan banda Allah ya tsina kare kai ma Allah ya tsina akuya Allah ya tsina babu kuma Allah ya tsina kunu zaki ya ka zaje abinci na Allah ya tsina burkutu kuma Allah ya tsina koko ba da wani ba burkutu ma da wani lashashen banza masu cin mushi kuma a sha masu cin yanka malam ya kada da ko magan ka ba dan jiya ya ka zo kai wani fushi kana da kai zage din nayi kada ka gwari banza ne ma inji we ku da kuke cin mune ku da kuna cin yanka malam duka Najeriya na alfahari da gwari a dan lissafi ya bai tare ka ja ki ayi gwari kowa bai gani ya ka shan banza shashasha kai wallahi na fi so dan takara kuke da Ahmad sarkin ruwa ni kuma zan aure kai kashi ni kashi ba saboda haka da Allah get out kai gaba kai baiwar Allah ba hankali ke bankin mutu fa da tare a wajen kan amma mutum ɗaya daga kirin abin da ya kawo kafafan wallahi mutum ɗaya ne za su wai da duwa ne ga man da baki kai mai har gare ka kana ga magana kai ma faga kana yadda kake haka zuciyarka take yadda kake da baki na zuciyarka take saboda haka na gauci na ga maka kaga ƙara zuwa kofar gidanmu in kai wasa zan sa mai gadin gidanmu ya maka daukan akuya au da mai gadi a gidan ne sosai na sarki ka dauka ya girma na shehu ana jin daɗi amma jikin bai nuna ba yi wallahi sai kuma farin jini da Allah ba da ka zo kuma aka lokacin da kake ta wannan hayaniya wannan mashin kuma na waye da ka dauko aro na waye karɓo shi ne kin san na to tsawon ki ce rage masa hanya can naga ya tarka kaya ai saboda ban saura ai ba na yana London London na san London din ta yayi Likey.